sai ka zo ka duba ta ka gani. Yan wara saman ita ta kawai sai ka ƙara nama rubi biyu. Batun mota na makaka rike kashi ba na yanzu ba, in ka kammala kai muke jira to ka zo ka duba ta ka gani. Ayya na dan hayaka ne karkashi yana sa ni zautuwa, dan jira ni malam ina zuwa hana mika wannan zuwa gida. Ina ta neman ka ka gudu, ashe ma kana kusa. Haba kai ku ya saka min haka, zaka sanya raina ta farfasa. A'a na ga kazar da ba ta kwai ne take zumuɗi a kyankyasa, shi yasa na ce ƙara ka gani maza in nemi hanyar zuwa gida. Zo da shi wanda za yi saran kanin suwa, so nake kaɗan bani lokaci in faɗe shi in babu damuwa. In faɗe jakan nan kike hari ƙara ki ta taunar bagaruwa. Awa jakar ka ba nake hari ne ganin kake sani nutsuwa, kuma ga ka balbal ta ko ina ba batun alamar kishin ruwa. Ai mu garin mu ba a rashin kuɗi yanzu sai akai kyalla kasuwa. Ka je shi sai ka yi murmushi. Na bazo na zomo ina jira karfa in ji in fara dingishi. So nake alaka da ni da kai yau ta kulluwa ke da karkashi. Wace irin alaka kike nufi ba ni san ɗabi'ar masharuwa. Muke ta yi ne fa ko fa sunan ka bandi ba. Adamun Bala dan Abubakar mai abun faɗa ba na ƙara ba. Me kike bukata faɗa mini yanzu ba ran hana ki ba. In tuwo kike so a sa niki dan miyar su ta sa ni nutsuwa. Zo da shi zan fada in ba za ka damu ba. Zazzage ko ya kai cikin buhu ban ga wanda ba zan rike shi ba. Shin kana da aure ko babu ne duk da dai ban san me nufin ka ba. Ai ko na yi aure a baya fa sai na lura ba za ta zaunu ba. In ta yo dumame kaɗan take bani shi yasa ban rike ta ba. Yanzu in ka san mai kula da kai Allah sa ba za ka yi gudun ta ba. Ai zaman da zamu yi na duniya in fa za ta bar in ce in rage. Duk Afirka duk inda na shiga babu inda ba zan yaba ta ba.